Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wani update da za ku ji. Inda wani takaddama yake shirin barkewa tsakanin kasar China da kuma kasar America. To alhamdulillah, wato abin da ke faruwa shine America ta tada hankalinta sosai wajen ganin cewar sai kasar China ta daina mu'amala da kasar Iran. Me yasa wai wannan mutumin ya matsawa kasar Iran? Kullun damuwan shi akan Iran, kullun damuwan shi akan Iran. To ta Allah ba tashi ba. Shi damuwansa dole sai an daina siyan mai a hannun Iran, wato in sansa ne kowace kasashe sai da ma sun daina siyan mai a wajen Iran, inda ya fito yake ikirarin cewar siyan man da kasar China take yi a wajen Iran shi yake ba ma Iran damar ƙara samun mallakan makamai. Ita kuma China tana amfani da wannan damar saboda tana shigarwa da kasar Iran a kayanta, wato makamanta, ita kuma tana bata mai. To dole ya ce zai sa musu takunkumi wajen ganin cewar sai an daina a wannan harƙalla. Halin da ake ciki nan take shugaban kasar China ya mai da martani da cewar bai isa ba, su ma fa suna cin gashin kansu ne, su ba yaransa ba ne, idan kuma ba haka ba su zuba su gani. A cikin update na gaba ma za ku ga makamancin wannan, inda yake cewa dole sai a kasar Taiwan ta yaƙi kasar China, inda kuma shugaban China ya ƙara ikirarin cewar Taiwan fa har yanzu a kasar China, a kasar su take, ya za a iya ce za ta yaƙe su. Shi kuma shugaban ƙasar Amerika yake cewa zai taimaka mata da makamai da duk wani nau'in ƙarfin da zai taimaka mata ganin ta yaƙi China. Wai me ke damun mutumin nan? Shi dai kullum bai so a zauna lafiya, kullum bai so a zauna lafiya. La haula wala quwata. Shi yasa fa muke farin ciki da muga an gaggauta kauda mutumin nan. Amma lokaci na nan zuwa da ma ire-irensa a azzalumai shugabannin Amerika. A gurguje sai kuma update na gaba, inda za ku ji wani abin al'ajabi da yake faruwa a kasar Iran na bayyanar wani ruwa da yake fita. Abin ya yi matuƙar ɗaura kan al'umma, ya ba wa mutane mamaki mai hakan ke nufi, Allah masani. Ba tare da na cika ku da surutu ba, yan uwa ku ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing, a shiga cikin kallon bidiyon kai tsaye na Rasulu Update. Akwai yiwuwar cewa rikici zai barke tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Amurka. Wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da kakaba harajin kaso 25 ga ƙasar China da wasu ƙasashe kuma waɗanda suka ci gaba da sayan albarkatun man fetur a hannun ƙasar Iran, duk da takunkumin da ƙasa wato Amurka take cewa ta samu Iran din, sannan kuma da toshe wato Arabian Sea. Kamar da kuka sani dai, wato ƙasar China babbar ƙawar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ce, wacce take sayan mai na wato ƙasar Iran tun tsawon lokaci. Kamar yadda kuka sani, wato kaso 80 da man da ake saye a yankin Asiya gabaki daya daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to ƙasar China ce take sayan shi. Sannan kuma tun kafin wannan matsalar ta zo, dama kasar China ita ce take sayan wato man kasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma ita ce babbar wato kasar da tafi kowace kasa sayan mai daga wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yankin Asiya gabaki daya. Yanzu dai wato kasar America ta kakaba ma kasar China haraji na kaso 25 da wasu kamfanoni 40 na kasar China da kuma sauran kasashen waje. Kamar da ka sani, bayan wato ita man da gwamnatin kasar China take saye, akwai kamfani ko kuma a ce kamfanoni wanda suke sayan mai kuma still wurin kasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Yanzu wannan da yana zama da cewa an buɗe wata sabon kofa ta yakin kasuwanci tsakanin Amurka da kuma wato ƙasar China a halin da ake ciki yanzu, inda ƙasar Amerika ta gargaɗi ƙasar China da ta daina sayan ma da wato Jamhuriyar Musulunci da makamai, sannan kuma ta daina sayan wato man ƙasar Jamhuriyar Musulunci, saboda ƙasar Amerika ta ce sanadiyan man da ƙasar China take saye ne da sauran al'ummar duniya wurin Jamhuriyar Musulunci, shine Jamhuriyar Musulunci take ƙara samun kuɗaɗen da take yaƙi da su a halin yanzu, wanda kuma zai iya kasancewa kila barazana ga kasar China, amma dai mu sani ba. Idan za ku yi tunawa ko a baya, wato kasar Amurka ta kakaba ma kasar Rasha wani takunkumi makamancin wannan saboda sayan kayayyakin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma sayan mata da makamai. To a halin yanzu dai wato kasar China ta yi fatali, ta yi watsi da wato takunkumin da kasar Amurka ta ce ta kakaba mata na kaso 25, wato 25% tariff. A halin yanzu dai muna jira mu gani ita kuma kasar China wani irin martani ne za ta mayar mu da wato kasar Amurka biyu bayan takunkumin da ita kasar ta Amurka take cewa ta kakaba mu kasar ta China. Sannan wannan ko zai zama barazana a kasar China dan ta ji tsoro ta daina sayan mai
wato kasar jamhuriyar musulunci ta Iran da kayayyakin masarufi, sannan kuma ta daina sayan ma wato jamhuriyar musulunci ta Iran da makaman da jamhuriyar musulunci take bukata, ko kuma yaya? Ku ci gaba da biya ta domin samun update a kowane lokaci. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas da tsakiya da sassan duniya gabaki daya. Allah ya samu dace, na gode. Kasar China ta kankara mu shugaban kasar America warning akan tsoma musu baki da yake na katsalandan akan hurumin tsakanin kasar China wato da Taiwan. Kasar China ta ce Taiwan wato tana cikin kasar ta ne har yau har gobe bata ware ta ba, inda ita kuma America ke yunkurin ta ba Taiwan wato makamai da kuma ingiza Taiwan akan ta yaki kasar China ta ba ta wato irin ta kwace yancin ta dole, inda ita kuma kasar China ta ce America kul ta kiyaye ta, idan ba haka ba ta abin da ya biyo ba ita jaja. Sannan za ku ji cewa foreign minister na kasar Iran wato Abbas Agarachi ya tafi kasar Oman jiya, yau kuma ya bar kasar Oman ya ƙara tunkaran wato Pakistan Islamabad. Amma fa shi duk da haka wannan tafiyan da zai ƙara koma Pakistan a yau ba ya sanar da cewa ba zaman tattaunawa za su je a Pakistan ba, inda shugaban kasar Amerika ya fito ya ce yanzu duk wani dama da ya ba ma wato kasar Iran ya janye shi, yanzu ba ma zai tura delegation din shi zuwa kasar Pakistan ba. Wannan duk borin kunya ce, dama borin kunya da hauka aiki ne da kowa ya sani. A danna mana following, hakan zai ba ku dama ina ɗora sabon update TikTok da sanar da ku direct domin ku zo ku kalla. Allah ya samu dace. A halin yanzu wannan labarin duniya take tattaunawa, duk da yake wasu suna ganin cewa zargi ne mara tushe, amma dai akwai kamshin gaskiya a cikin labarin. Abin da yake faruwa tun bayan lokacin da ƙasar Iran ta yi nasarar tarwatsa manya-manyan radodin ƙasar Amerika da ke yankin gabas tsakiya, tun daga wannan lokacin ƙasar Iran kullum sai ta samu gajimare ko yanayi ko kuma saukar ruwa masu ƙarfi ko kuma marasa ƙarfi bi ma'ana yayyaki. Dam ɗinta wanda ya ɗau tsawon lokaci tsawon shekara 5 baya tara ruwa sai ga yanzu yana hauka yana hurzar da ruwa, abun kamar mamaki. Kullum yanzu ƙasar Iran ko da ba a yi ruwa ba za a samu canjin yanayi. Duk da yake tsohon shugaban ƙasar ta wanda ya asdin a hadarin jirgin sama ya taɓa bayyana cewa yana zargin ƙasar Amerika da ƙasar Sahayunawa da cewa suna amfani da fasahar technology domin janye ruwan ƙasar Iran. Amma sai dai idan muka duba ɓangaren science da technology, ƙasar Amerika ta fitar da wani tsari na samar da yanayi da samar da ruwa a lokacin da babu ruwa a wani yanki, kamar irin tsare-tsaren da take amfani da su a kasashen gabas tsakiya, kasashen Larabawa, wanda duk mazauna Dubai sun san da ana amfani da wannan tsarin. Duk lokacin da aka so a yi ruwa za a janyi ruwa a yi su, lokacin da ba a so kuma ba za a yi su ba. So mutane suna ganin cewa da wannan fasahar ce ake yin amfani, ana janye ruwan ƙasar Iran tsawon lokaci, wanda hakan ya jefa ƙasar Iran cikin wani tsawon lokaci, wanda idan ban manta ba ina ga kamar last year ne koko shekaru 2 da suka gabata ne, akwai lokacin da an bidi kwashe al'umma wani gari saboda fari da shiga yanayi na matsanancin rashin ruwa, aka so a kwashe su a canza musu gari. So a halin yanzu dai biyo bayan da Iran ta yi nasarar tarwatsa manya-manyan radodin ƙasar Amerika da ke yankin gabas tsakiya, kullum ƙasar Iran tana samun ruwan sama ko a yayyafi ko kuma yanayi ya canja. Me kuke hasashe a cikin wannan labarin? Kuma kun yarda da cewa sanadiyar tarwatsa radodin ƙasar Amerika ne Iran take samun ruwa, ko kuma kun yarda da labarin bayar tushe? Ni dai a bangare na wannan haƙƙun ƙasar Amerika ce take janye ruwan ƙasar Iran. Wato jama'a ya kamata mu saka Mali cikin addu'a kamar yadda muke saka ƙasar mu Najeriya cikin addu'a, domin ƙasar Mali tana buƙatar addu'an mu sosai, saboda a halin yanzu ƙasar Mali tana fuskantar matsin lambar ƙungiyoyin ta'addanci da ƙasashen yamma. Idan aka ci gaba a haka, tabbas zuwa wani ƙanƙanin lokaci 'yan ta'adda za su iya ƙwace ƙasar Mali, sannan muna jin tsoron abin da zai iya faruwa, domin irin abin da yake faruwa a Mali wallahi disan abun da nake hange zai iya faruwa a Najeriya nan gaba idan aka ci gaba da tafiya a wannan tsarin. Shi yasa nake jin abun da yake faruwa a Mali kamar a cikin gidanmu yake faruwa, domin ba wai Malan nake kallo ba, a Najeriya nake kallo. An riga da an yi amir din 'yan ta'addan ƙasar Mali, an ba su makamai, an ƙirƙiri sabbin ƙungiyoyi, kamar yadda hukumar leƙen asiri ta ƙasar Rasha a watan Fabrairu ta bayyana cewa ana ƙirƙirar sabbin ƙungiyoyin ta'addancin da za su mai da hankalinsu a babban birnin ƙasar Mali domin a yi destroying gwamnatin mulkin soja ta ƙasar Mali. So abin yana faruwa a halin yanzu. Wato tun jiya fa da ake barin wuta da sojoji da 'yan ta'adda, aka bayyana cewa 'yan ta'adda sun kwashe wasu garuruwa, sannan kuma sojoji sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda da dama. So ba a gama wutan nan ba fa sai yau da safe, har yau da safe ana barin wutan nan, wanda rahoto ya tabbatar da cewa ministan tsaron su ma an kashe shi sanadiyar wannan hare-haren, domin an dinga kai hari a
military base ɗin sojoji, kuma kun san mulkin soja ne dole ministan tsaron su ya kasance soja ne. So an kashe ministan tsaron su. Sannan abin da yake faruwa a halin yanzu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ya kamata a kaddamar da aikin ƙasa da ƙasa a ƙasashen Sahel waɗanda sun haɗa da Niger, Mali, Burkina Faso. Me ake nufi? Dama abin da ake bukata kenan, a kirkirar muku 'yan ta'adda su addabe ku, su zo suna kashe mutane ba kakkautawa, a sa muku tashin hankali da firgici, a ɗauki matasan ku a ba su makamai, a ba su kuɗi, su zo su hargitsa ƙasa, daga baya sai a zo a ce ƙasar ta rikice, bari a zo a kawo muku ɗauki. So a wannan ne karnin da ake ciki, ko in ce wannan yanayin da ake ciki, da Majalisar Ɗinkin Duniya ake komai, wanda dama kowa ya riga ya sani duk ta'addancin da ake yi duniya tare da haɗin kan Majalisar Ɗinkin Duniya ake yi, amma sai kun zo kun yi wani abu kuna so ku cece ƙasar ku, sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo ta sa muku baki. So a halin yanzu dai abin da yake faruwa shine 'yan ta'adda suna shirin yin destroying ko kuma suna shirin kwace iko da ƙasar Mali, duk da yake fa wallahi ba dan da ake amin din 'yan ta'adda ake ƙara rukurutun sabbi ba, ake ba su makamai, wallahi aikin da shugaban ƙasar Mali ya yi, wallahi da yanzu kusan in ce maku cikin 100% 80% na 'yan ta'addan abin nan ne Mali gaba ɗaya ya kashe su. Amma saboda ana ba su makamai, ana kirkira sabbi, shi adalin da ya sa kuma ga abin ya ki canyewa. Jama'a mu sa Mali cikin addu'a kamar yadda muke saka ƙasar mu Najeriya cikin addu'a, mu sa ƙasashen Sahel cikin addu'a kamar yadda muke saka ƙasar mu Najeriya cikin addu'a, domin an ce za a gudanar da, ana shirye-shiryen gudanar da aiki na ƙasa da ƙasa a waɗannan yankin. Bai ma'ana wai za a zo a kawo musu ɗauki ƙasashen duniya, azzaluman ƙasashe 'yan ta'adda za su kawo sojoji da jiragen yaƙi da nizaya kawai a dinga zuwa ana mai kan uwa da wabi, ana bambame wurare na sojoji ko wurare na gwamnati, da zarar an gama bambamewa shikenan sai a ce an gama abu, 'yan ta'addar ƙasa su yi abin da suna ga dama, su kuma su koma gida suna kwasa albarkatun ƙasa. Jama'a mu sa ƙasashen mu cikin addu'a na Afirka baki ɗaya. Ubangiji Allah ka yi mana mafita, Allah ya kare mu, Allah ka kawo mana zaman lafiya, Allah ya kare mu da sharrin waɗannan ne masu jajayen kunne, Allah ya kare mu da sharrin waɗannan ne baƙaƙen miyagun azzaluman dabbobin shugabannin namu. Ubangiji Allah ka tarwatsa mulkin zaluncin da ake yi a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Hukumomin tsaro a Amurka sun bayyana wannan mutumin da ya yi ƙoƙarin halaka jami'an gwamnatin Amurka ko shugaba Trump na Amurka mai suna Cole Allen a matsayin mutum maƙiyin gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka, wanda a bayanan shi da aka gani ya sha alwashin kai ma jami'an gwamnatin Amurka ƙarƙashin shugaba Trump da nuna mugun ƙiyayya da rashin nuna ana tare da kuma irin nuna dai mummunan tsana a gare su, wanda a binciken da hukumomin tsaro suka yi a zuwa da suka yi gidan shi Cole Allen sun samu abubuwa da dama da ya tabbatar musu da hakan. Sannan kuma a tsarin da suke a yanzu an tsaurara matakan tsaro da dama a birnin Washington na Amurka da sauran biranen Amurka, wanda ake jin tsoro hakan zai iya faruwa da sauran waɗanda suke nuna ƙiyayya ga shugaba Trump ɗin na Amurka. Kuma an yi kiran ƙara ma shi shugaba Trump ɗin da jami'an gwamnatinsa da mataimakin shugaba J.D. Vance jami'an tsaro masu tsauri saboda gudun faruwan kisa ko kai hari ko irin wannan al'amarin. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da yan show muna sai da data mai yara, mai karko, data mai sauki, data mai daɗin amfani. Na gode. Wani shawara za ku ba mu jami'an gwamnatin Amurka da Amurka ita kanta akan wannan ibtila'i da ya faɗa musu? Wato na ga shugaba Trump da J.D. Vance a ƙasan tebur ana ta ɓoye su suna gudun mutuwa, amma kuma sun iya kai hare-hare akan fararen hula da ƙananan yara da mata, musamman ma yaran nan na Minab, makarantar Minab a ƙasar Iran. Abin yana da ban takaici. Yanzu ya za su yi tunani su iyayen su gansu a ƙasan tebur su Trump. Amma a labari da dumi-duminsa an bayyana cewa ƙasar Iran ta baiwa manyan jiragen dakon kayayyaki na ƙasar China wata dama ta musamman a cikin mashigar Hormuz, lamarin da ya janyo babban cece-kuce a faɗin duniya. Arewa Firizanta Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labaran da rahotannin na wannan lokaci. Mu je ga rahoton kai tsaye. Waɗansu rahotanni da kyawu a halin yanzu sun bayyana cewa ƙasar Iran ta sahale tare da yafe waɗansu manya-manyan kuɗaɗe na jigilar kayayyaki yayin hucewa ta mashigar ta Hormuz
inda aka bayyana cewa ta ba da damar wucewar waɗansu manya-manyan jiragen ruwa na ƙasar Rasha ba tare da biyan ko da sisu kwabo ba. Rahoton ya bayyana cewa wannan sassauci ya kasance wani tsari na musamman wanda ƙasar Iran ke bi musamman ga ƙawayenta wanda suka kasance abokanan ɗasawa, inda ake baiwa waɗansu ƙasashe damar sauƙin zirga-zirga a mashigin ruwan teku. Masana game da al'amuran tattalin arziki da kuma tsaro sun ayyana wannan sabon mataki a matsayin abin da zai ƙara kawo haɗuwar kai tare da danƙon zumunci tsakanin Rasha da kuma ƙasar Iran. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da dako kan yadda wannan sahalewa za su shafi ragowar zirga-zirgar jiragen da suke wannan gaba suna buƙatar wucewa a wannan lokaci.